Hukumar EFCC na neman matar tsohon gwamnan bankin Najeriya Emefiele da wasu mutum uku. Ruwa a jallo. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta bayyana cewa tana neman Margaret Dumbiri Emefiele, wacce ita ce matar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Haka kuma hukumar ta bayyana cewa tana neman wani Eric Ocheme Odo, wanda yake namiji ne, da Jonathan Omoyele, shi ma namiji, da kuma Anita Joy Omoyele, wadda take mace ce, bisa tuhumar hada baki da tsohon gwamnan babban bankin na ƙasa wajen satar wasu maƙudan kuɗaɗe mallakin gwamnatin tarayya. Hukumar ta EFCC a cikin sanarwar da ta fitar ta kuma tuhumi waɗanda ake nema da aikata laifukan da suka hada da samun kuɗi ta hanyar ƙarya da sata, wanda ya saba wa sashi na 411, 287 da 314 na dokar laifuka ta jihar Legas. Ta nemi masu bayanin inda waɗanda ake nema suke da su tuntuɓi kowane ofishinta a Najeriya, ko kuma su kira lambar wayar da suka bayar, suka rubuta a shafinsu. An rawaito cewa dai a halin yanzu tsohon gwamna na babban bankin na fuskantar shari'a kan tuhume-tuhume guda 20 da suka hada da bayar da cin hanci da rashawa, hada baki da cin amana, da satar kudaden da suka kai dala Amurka fiye da miliyan 6. Ta biyo ma cikin shiri na gaba domin ganin wani sabon labarin da dumudumin sa a tashar tamu ta ARA Digital.